kowane musulmi masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ana son ka rika tunani akan abubuwa guda uku. Na farko, daga ina kake? Ka baro cikin mahaifiyanka, yanzu ka kama kan hanyar tafiya ne ya zuwa lahira. Sannan a yanzu ɗin nan a ina kake? Kana kan hanyanka ne, me kake aikatawa? Sannan ina za ka je? Lahira za ka je. A lahiran me za ka je ka taras? A koda wani lokaci shi yasa annabi ke ta umurtanmu mu rinka aikata ayyukan alhairi muna nisantan ayyukan shari. Idan ka aika alhairi ɗan saƙo ne, duk inda ka tura shi zai juyo ya gaya maka ya ce komin daren daɗewa kar ka kulle ƙofanka, duk inda na je zan dawo. Idan na dawo na same ka zan sauka a kanka, idan kuma ban same ka ba zan sauka akan 'ya'yanka. Sannan idan ka aiki sharri, ita ma sharrin za ta juyo ta gaya maka cewa komin daren daɗewa kar ka kulle ƙofanka, duk inda na je zan dawo. Idan har na dawo na same ka zan sauka a kanka, in kuma ban same ka ba zan sauka akan 'ya'yanka da zuri'anka. Jama'a masoya manzan Allah, mi koyi da ɗabi'un manzan Allah, mu aikata aikan alhairi mu nisanci aikan sharri. Allah